ana fama da rashin ruwa a ƙasar nan. Za a ce wai da wannan ruwan da shi za mu yi sallah a zahari mai la'azar mai magariba wannan wanda irin hali yake zo mu shiga ne. Can haka ma haka suke fama da wannan. Wallahi. Assalamu alaikum. Wa alaikum malam barka da yamma. Ya garin ya aiki a jama'a. To Allah bi annabi taimaka mun da sadakar wajen tsarki. To ruwan ne dai gashi nan dai muna fama da shi. Sa ruwa ko ai wahalar ruwa. Shi za mu yi sallah a hankali kenan. Bari in dan lallaba ina da Allah ya samu dai. This man, I don't want peace. I want problems always. God have mercy upon us. I'm telling you. Look at my face. Like I could have killed a lot of people. Like I'll kill. Nobody will. I'll kill. Oh Lord. Who is this madman? And where did this madman come in? This man. I don't want peace. I want problems always. Barka ne. Na gode ga ruwan nan. Amma ya kai ruwan bai ragu ba. ya rabi wai da naji kun shi kuna matsayar ruwan ne da shi za ku yi alwalan asar da mangariba da isha'i to mamadin yanzu ba shine haina tsawon washi ka haina karkade No.